Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umma Kulsum, kuma a yau za mu yi magana ne akan free marketing kit from Google, wato ƙunshin postoci da stikoki da kuma post na social media da za ka iya amfani da su kyauta wanda Google ta samar. Ku biyo ni. Da farko dai mutum zai je ya buɗe cikin browser shi. Idan ka buɗe cikin browser ka, za ka zo ka ko dai a shafin da kake ko kuma ka buɗe sabon shafi idan ba akan sabon shafi kake ba, sai ka shiga cikin browser ka, sai ka rubuta abin da ake kira marketing kit haka with google.com. Gashi nan kun ga ya fito a saman screen ɗina saboda na taɓa buɗewa. Sai kai clicking akai. Da zarar kai clicking zai kai ka shafin da za ka iya amfani da waɗannan marketing kit ɗin with Google. Da farko zai kawo ka shafi ne kamar haka, wanda idan ka duba a ƙarshen su za ka ga samfura ne na irin abubuwan da za ka samu idan ka yi wannan signing in ɗin da su. Gashi nan ire-iren abubuwan su ne kenan. Gashi nan za ka dai gansu kala-kala, amma da farko kafin su baka dama kai amfani da wannan marketing kit ɗin, za su buƙaci da ka rubuta sunan business ɗinka da kai rijista akan Google Business Profile. Kamar ni, misali zan yi amfani da sunan nawa wanda ya daɗe ya zama verified akan Google Business. Misali gashi nan ya fito. Ina tafawa kun gani ya fito saboda na daɗe da rijista kuma an yi verifying. Ka gani gashi nan har suna ce min your business is verified on Google. Za ka iya updating information ɗinka, misali in kana so ka editing information ɗinka na kan profile ɗinka sai ka danna kai, in kuma baka so sai ka yi close domin ka samu kai amfani da shi ainihin marketing kit ɗin. Gashi nan in kai scrolling ƙasa za ka gani ga abubuwa misali da za ka iya samu. Gashi support us with your reviews. Gashi nan misalin stikoki ne da postoci da mutum zai iya amfani da su. A nan a ƙarshe akwai inda za ka ce za ka iya downloading. In kai downloading za ka gan sun buɗe maka tare da abubuwan da kai downloading. Idan kuma kana so ka saka wasu kaloli ne, za ka iya zuwa gurin customize domin ka canza yanayin siffar yadda suka fito maka da abin. Gashi nan a nan ya kawo min samfura iri na daban-daban na kalolin zane da zan iya amfani da su a wurin sawa a profile ɗina. Sai na zaɓa, na darje, na zaɓa ma wani iri ne nake so in dinga amfani da shi. Su kuma sai su yi formatting domin su saka min ya dace da daidai da kalolin kayana. Kamar misali, yanzu zan zo in ɗauki wannan saboda ya fi gamshe ni kuma yana nuno kaloli na black da golden waɗanda su ne kalan logo ɗina. Yanzu gashi nan na zaɓa. Za ka iya zuwa nan gurin za ka ga Google. Gashi nan su ma. Shi ma za ka iya zuwa ka zaɓa wanda kake so. Misali za ka ɗauki wannan. Sign script shi ma gashi nan. Za ka iya zuwa ka zaɓi duk kalar da taimaka. Misali kun gani dai wannan na ɗauka. Sai ka saka next domin ya kai ka guri na gaba. Gashi nan yana customizing, yana zaɓa min kalolin, yana min reviewing abubuwa na da ya amfani da su domin ya saka min su daidai da abin da yake cikin profile ɗina. Gashi nan support us with your reviews and photos. Gashi nan a sama akwai sunan business ɗina, automatically sun riga sun min formatting komai, sai dai kawai in ɗauka in yi amfani da shi. Kuma in kana so ma daga nan directly za ka iya zuwa kai posting a cikin social media ɗinka, ko dai Facebook ko Twitter ko akan Google ɗinka, ko kuma kai downloading ka dinga ɗorawa a duk yanda kake so da kanka. Misali yanzu ni na gama customizing nawa kuma ina so zan yi downloading. Na fi so in yi downloading sai in ɗora inda nake so maimakon in ɗora directly daga nan. Saboda haka zan zo nan gurin download it now. Gashi nan saboda na taɓa downloading wani a baya wanda ya ƙunshi kayayyaki na. Gashi na ya sake tambaya ta download again. Zan ce download again saboda wannan sabon file ne da na yi, ba irin wancan ba ne. Wannan na sake mishi kala da yanayin abubuwan amfanin shi. Gashi nan a nan sun ce min in buɗe folder ta saboda zai zo ne a matsayin zipped folder, wato za a tattara shi a guri ɗaya a matse shi saboda ka ji daɗin sauke shi akan wayarka. Yanzu tunda bai gama downloading ba, ga ɗan arrow kuna gani a sama yana downloading, zan saka close a nan. Yanzu ya ce min gashi nan ya gama downloading. Open, gashi nan zan je ni gurin da zan buɗe. Automatically tunda Phonics ita ce
default browser ɗina za ta zo ta a default browser ɗina sai in buɗe da ita. Gashi nan sun ce min unzip, wato in warware su ɗaya bayan ɗaya sannan in buɗe. Gashi nan zan yi unzip and view. Gashi nan ya buɗe min su, kun gani kashi-kashi daban-daban kowanne. Yanzu anan ya ce min ga business card ɗina and poster. Misali in na buɗe ga business card ɗina da suka min. Gashi nan da sunan kamfanina, da number wayar kamfanina, da kuma adireshin inda kamfanina yake ko sana'ata take. Na gaba kuma ga postcard wanda zan iya rubuta sunan waɗanda suka sai kaya a hannuna, in aika musu in ce musu na gode da siyayya da suka yi a gurina. Kun gani gashi nan har sun rubuta thanks for your support, we hope to see you again. Kenan kana godiya da abin da suka yi. Sannan ga barcode nan sun yi generating da mutum zai iya scanning ya je kan business ɗinka directly a Google. Kun ga saboda na samu 5-star review sun ce min abin nan ɗina sana'ata is a 5-star review. Haka za ku yi ta buɗewa kuna komawa da baya. Ga marketing kit ɗina, gashi nan, ga postoci na, ga support us. Yanzu za ku gani, kun gani ga wanda na yi amfani da shi na da mai wancan design ɗin. Support us postcard gashi nan. Kun gani gashi nan sun bani mai resolution ko size daban-daban in PDF. Zan iya tura wa mutane, zan iya printing in ɗora a inda din nake so. Sannan kuma kun gani akwai social media post wanda zan iya ɗora akan social media. Ga mai address ina a kai, gashi nan, ga mai Google address ina inda zaka samo mu, ga inda zaka iya ɗora mana rating, ga awoyin buɗewa, ga inda number wayata take, ga kuma na support us kamar na baya da muka duba. Kun gani ga su nan kowanne dalla-dalla. Ga su nan dai zaka iya zuwa ka ɗora su akan abinka na social media da kake so. Yanzu kun gani kuma ga stickers nan. Book with us sticker gashi nan, Google book with us. Stikoki ne ga su nan kala-kala. Ga follow us nan, ga review us, ga sticker instruction. Yanda za ka yi amfani da sticker ka kenan akan social media. Wannan shine abubuwan da za ka samu idan kai wannan registration ɗin da su. A ƙarshe kuma ga tip sheet nan wanda zai baka bayanai akan yadda za ka iya editing kowanne ka yi amfani da shi akan business ɗinka. Da haka muka kawo ƙarshen class ɗinmu na yau na free marketing kit with Google waɗanda suka yi register business ɗinsu akan Google profile kenan. Saboda haka kar ku samu damuwa idan kun je kun ga da ya ce muku bai ga sunan business ɗinku ba. Yana nufin Google ba su gama verifying ɗinku ba. Amma da zarar Google sun gama verifying ɗinku, kuna da damar da za ku je ku yi downloading waɗannan abin. Kun ga ba ruwanku da zuwa ku yi register a gurin mai cafe yana ci muku kuɗi. Sai dai kawai ku yi printing kayan ku yayyanka. In kuma kuna so ku kai printing kun ga dai kun samu kuɗin sauƙin kuɗin design. Ina fatan kowa zai amfani da wannan dama ya haɓaka business ɗin shi. Sannan idan da mai tambaya kar ku manta ku saka tambayoyinku a cikin comment, sannan ku yi subscribing kuma ku yi subscribing a wannan channel ɗin domin ku samu videos da za su zo nan gaba dangane da abubuwan da muka koya a baya. Na gode. Mu haɗu a kashi na gaba.